Idan kuna buƙatar kallon bidiyo kamar na rawa ko kuma dirama irin masu ban dariya, sai ku kafta a cikin shafinmu mai suna Shabab Rasta TV. Ku danna subscribe. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin nuna muku sababbin shirinmu da zaran mun ɗora. Mun gode da kallon tasharmu Shabab Rasta TV. Dahiru, ina gaje Dahiru? Shawarakin banza shawarakin ne. Zo rike wannan jikar, rike ta haka. Rike na taimakon zamani ba kwa kauna aiki. Rike haka. Kudin ma ta yaya ake samu? Ka tabbatar da ka siyo hatsin nan ka kai shi an nika. Ta yaya ake samun kudi? Ga kanan baka da aikin kullun, baka da aikin yi kullun sai dai ka sha wanka ka ji yawo. Ni ban san inda kake zuwa ba ma. Ina kake zuwa ban sani ba. Ka ga wani gina shi wata hula ma da a ce kamar irin tawa ka saya da yafi ko za ka samu albarka. Wannan hula yan arnan kudu kuke koyo can banza zancen ne. Rike wannan rike ka tabbatar da sai an nika sannan ka kawo, kuma mai injin nan ka ce mai kingin kuɗi zan kawo mai gobe. Duk yadda ake zan kawo mai kingin kuɗi yana jiran ka fakar ka jima. Tuna cikin jin daɗi ne. Ba ka kauna aiki, ka tabbatar da an yi wani kannan. Berlin Sounds exclusive mix. Zauna mu za ka faɗa ma wannan rashin mutunci. Zauna a zan fi ciki da shi. Kai mutunan banza mutunan yafi. Kai wasu yanda za a yi wannan yaron ku tsare shi kwana biyu. Zan je aka wani aiki wanda muka bari baya. Zan je in yi bincike akan aikin. Bayan kwana biyu zan zo ku tsare shi sosai saboda ina ganin akwai tsoka kanima babba wadda za mu samu akan wannan yaro. Ku kula da shi sosai. Ya samu ga. Zan zo bayan kwana biyu. An gama ga. Wannan ba za mu tafi. Zauna. Kai. Zan tafke ka. Nasiri, wallahi Nasiri ba zan ƙara wa Nasiri. Nasiri, Ga bakinka. Allah zan fasa ma anta. Wacce za mu ji jama nan ga talauci yana so ya illata mu, ga yaro an sace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaron nan ko kaka kai jama, daga aikiyar yaro injin nika, daga aikiyar yaro sai labari jama'a, ga talauci ga an sace yaro. Wacce za mu ji jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Tasiu. Malam Yiro? Ya kai Malam Yiro? Kuna a cikin garin nan? Ai na kwan biyu ban ganka ba Malam Yiro. Ai harkokin ne. Sai a hankali kuna tare da almajirai. Almajirai kuna tare da almajirai. Yaya ne da harkoki? Wallahi muna na harkoki sai a hankali. Ina labarin wannan yaro naka wanda ya fata? Yaro kai dai sai a hankali Malam Yiro. Yaro yau kwana biyu nake ce ma, daga aikiyar yaro injin nika Malam Yiro. Haka. Sai labari, yaro har yanzu babu labarin shi. Haka ne malam. Ni na rasa yadda zan yi, da talauci zan ji ko da bacewar yaran nan. Kun yi bincike ne malam? Mun yi bincike har yanzu ba mu ga yaran nan ba. Hanya ko kun yi bincike to ku je ku kai ƙara akan wannan masu rediyo. Ina ga sai dai mu je gidan rediyon nan kawai mu kai ƙara. In ba haka aka yi ba to babu yadda za a yi, mu kai ƙara gidan rediyo. Haka ne malam. Kuma dan Allah ku taimaka mana da addu'a. Ku taimaka mana da addu'a ko za mu ga yaran nan. Insha Allah malam. Taimaka mana da addu'a. Babu dai. Shine nake ajewa can a inda nake gugar takulma yana dan tsaya min. Ina dan samun kuɗi saboda ka san ni babu ƙarfi. ba na iya zuwa kuma sai yan kannan shi yan kanana su kuma ba sa iya aiki malam Yiro
Allah ya harkoki sai a hankali. Allah shi taimaka. Ku taya mu da addu'a. Ku yi ta addu'a. Ku taya mu da Ku yi ta addu'a. Ku taya mu da addu'a. Rike la haula wala quwwata illa billah. Insha Allah in Allah ya shi zai kawo shi. In Allah ya ce ku taya mu da addu'a kawai. Haka ne. Malam. Za ka tafi Malam Hiro? To ba matsala Malam Hiro. A taimaka mana kawai da addu'a Malam Hiro. Haka insha Allah. Ba matsala. Zan je insha Allah zan sa majirai su yi addu'a. Kuma duwa da aka yi zan zo makarantar ma in kama labari. In Allah ya tashi kama da mu. Zan je in kai ma labari. Allah ya sa albarka. Allah ya samu ganshi wannan yaro dai. Allah ya samu ganshi wannan yaro. Mazaje ya aka yi ne. Kun yi aiki kun kula da wannan amana da aka ba. Dole a kula da shi Wato kai dan waye? Kai ba zan ma yi wannan tambaya ba. Kai da gani dan masu kuɗi ne. Saka min lambar babanka nan. Hello? Halo baba. Dahiru ina jin ka Dahiru. Kuna ina? Da Allah a zo. Ya akai za mu zo. Zan zo in taimake ka. A ina kake yanzu? A ina kake? Dan kidnapping ne so kama ni. Yan kidnapping suka kama ka? Ta Allah ba ta so. Za mu zo. Ku zo ku taimake ni kaso kashe ni. Ku zo ba. Hello? Kai tsoho. Ɗanku ba za mu kashe shi ba. Ba za mu kashe shi ba. Muna buƙatar kuɗi miliyan 10. Tukuna za mu maido muku ɗanku. Miliyan 10? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba Allah zan yi ma wata tambaya. Ina jin ka tsoho. Dan Allah kuna ba shi abinci yadda ya kamata? Muna ba shi abinci yadda yake so, muna kula da shi sosai, yana ci ya ƙoshi yanda ake so. Duk abin da ya bukata a wajen ku kuna ba shi? Duk abin da yake so muna yi mai, komi mun mai, duk bukatun shi mun biya su. Kuma kwanciyar tasa kaka yana kwanciya yadda ya kamata? To gurin kwanciyar shi kan ya huta, barci yake har da hansari. Har da AC muka kama. Har da AC fakati. Mu kawai muna son kuɗin ne. Idan kuma ba a ka kuɗin ba, to tsoho za ka yi rashin ɗanka, wato za mu sheƙe shi. To bawan Allah zan ma tambaya dan Allah idan ba za ka damu ba. Ko ina son wata bukata a gare ka idan ba za ka damu ba bawan Allah. Ina jin ka faɗi zancen ka ina ji. To dan Allah bawan Allah zan ma wata magana idan ba za ka damu ba. Na ce ba, wai akwai kannan shi 3 nan a gida. Dan Allah ku zo ku hada da su ku je ku hada su tare a can wajen ku bar su wajen ku. In dai ana ci a koshi. Kuma da wajen barci mai kyau. Har da AC. Ku zo ku hada da su. Kai. Ai an doke min jidali. Gurin kwana mai kyau har da AC. Ni ga nan ko ni ban samu AC ba. Gurin kwana mai kyau, abinci mai kyau. Ni ban ki ba har da uwar tasu a hada aje a kai ta a can.